labarin wani mai kamfani da yake so ɗauki ma'aikaci na gari. Wannan wani mai kamfani ne wanda yake so ɗauki ma'aikaci na gari wanda yana so ya gwada su. Ya zo ya zubar da shara, sai ma'aikacin sai ke tambayarsa me yake cewa mu je kawai kai kam. Bayan sun tafi, ma'aikata sun fara zuwa don a ɗauke su aiki. Cikin tafiyar sai suka da shara akan hanya, wanda suka ce kai mu wuce kawai. Yaushe da girman mu za mu kwashe shara a wannan kamfani? Alhali ashe mai kamfani yana baya yana ganin su. Bayan nan daga ƙarshe wani ya zo shi ɗaya sai ya ga sharan nan sai ce to, sai ce baya ibi wannan sharan. Ashe mai kamfanin yana bayan fulawa yana ganin shi. Kai lalle wannan ya kyauta, in ji mai kamfani. Sai ya shiru ya kyale shi. Dukkansu suka yi tafiyar su. Suka je wajen taron mitin ɗin kenan. Lalle mai kamfanin ya yi mamakin abin da ya faru, irin wani abin da ma'aikacin ya aikata. Bayan wannan ya je ya zauna, su suna ganin shi a talaka su 'ya'yan manya ne. Sai suke ce mai kai ya za a iya zauna a cikinsu, ya tashi ya tafi. Bayan mai kamfanin ya ga abin da suke mai wancan talakan, sai ce duk su zo su same shi a ofishinsa. Sai suka